za ga cewa abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai ce ka yi din nan shine komai kwanciyar hankali da zaman lafiya. Kuma idan ka yi za ga cewa da yawa daga cikin matsalolin babu su. Kuma za mu ga cewa a wannan zamanin da yawa daga cikin waɗansu abubuwa da aka zamanto an shiga ciki na damuwa da kuntata, za ga cewa rashin bin wannan umarnin ne. Ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu, ya ce to adduna alhaqqa alladhi alaikum, haƙƙi ala ma'ana wajibi kenan, haƙƙin wajibi da yake kanku ku sauke shi. Kana kallo aka yi maka handama da babakere ko aka hana ka haƙƙinka a cikin waɗannan abubuwan. A misali a ɗabi'armu da muke gudanarwa yanzu me muke yi? Idan ka hana ni ma sai in hana, idan ba biya na albashi da wuri ba sai in ki zuwa wajen aiki da wuri. Ko ai su ma din ai ba abin nan suke wato saboda me ni ma zan je ba za a yi din ba. Idan misali mai gidanka ne wanda misali kake shagonsa kake waye kana ganin baya biyan ka yanda ya kamata, kai ma din kana kallon wani abu na maslaha da zai zo wa kantin waye, ya lai su dama ya tara musu kawai kudin muke ya shi ma din ya zamanto. Ko kuma ga ana yi mar barna a cikin misali yanayin haƙƙinka ne ka kare dukiyarsa, misali in ya baka amana ka zamanto kai ne mai jiran kantin, yan uwansa ko waɗansu abubuwan sai mutum ya ɗauke kansa a cikin waɗannan abubuwan. Saboda me? Saboda ai ni ma haƙƙina ne da ya cinye, saboda haka shi ma ɗin gara ai mar ai shi ma yana yi, ai kamata dinu su dano watakila har a ja wannan nassin cikin abu wanda kuma nassin ba wajensa yake ba. Saboda haka za ga cewa yawanci abin da muke yi kenan a aikace a wannan zamanin. Idan an tauye maka haƙƙi kai ma sai ka tauye wannan haƙƙin. To wannan kuma abin da shi Iblis yake so kenan. Tauye haƙƙi da aka yi maka bin Allah ne ko kuma sabawa Allah ne. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.